gwamnan mata, gwamnan yara, kuma gwamnan 'yan adawa. Gwamnan kansilolin jihar Kano. Yana tsaye kuma wani kishi bai san shi ba ka shugaba magana su ba gano ko a cikin dubu ba Kansilolin abokan aikin ku ne, tare aka zaɓe ku, a akwati ɗaya aka zaɓe ku, haka gobe ba za a zaɓe ku a akwati ɗaya za a kuma zaɓen ku. Babban abin da muke yi na kilomita 5 ɗin nan, alhamdulillah rabbil alamin mun yi nisa. Duk ƙaramar hukumar da aka gama aka sa mata fitila muka je sai da duka bar da roƙi sha mana ƙaramar hukuma wannan ɗan fili na yana da Muna wa mai girma gwamna albishir kansiloli suna zaune lafiya da ciyamansu. Muna wa mai girma gwamna albishir cewa kansiloli suna zaune lafiya da mutanen da suke wakilta a mazaɓinsu. Kuma kansilolin jihar Kano mutane ne masu amana, kuma za su ci gaba da kasancewa akan wannan amana, domin muna da tabbacin cewa mu ake gina wa gobe. Don haka